Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Marwan da aka fi sani da Amarullah. A wannan bidiyon zan nuna muku yadda ake saka watermark a jikin PowerPoint, ko in ce ake saka background a jikin PowerPoint. So a jikin PowerPoint ba su yi gurin da za ka je direct kawai ka ɗauko ka sa watermark ɗin da kake so ba, sai dai ka bi wannan process ɗin. Wannan shi ne trick ɗin da nake amfani da shi idan zan sa watermark ko background a jikin PowerPoint. Farko za ka zo insert, idan ka zo insert sai ka zo shapes, in ka zo shapes sai ka ɗauko rectangle, wannan kenan, sai kai drawing ɗin shi a inda kake so ka sa watermark ɗinka kamar haka. Idan ka ɗaura shi haka sai ka zo shape outline, in kai clicking shape outline sai ka cire outline ɗin gaba ɗaya, no outline. Daga nan sai ka taɓa shape fill, kar ka manta a format yake sai yana format, shape fill, ka taɓa shape fill sai ka zo picture, kai clicking picture, in kai clicking picture sai ka zo ka nemo wannan abin da kake so ka sa a matsayin watermark ɗinka. Ni in my case wannan logo ɗin nan nake son in sa, wannan logo ɗin nawa nake so in sa, sai kai clicking ɗin abin da kake so ka sa watermark. Bayan ka taɓa shi sai ka dawo ka taɓa wannan gurin shape style, ga shi nan ya hau already. So yanzu saura mu rage masa transparency ɗin shi, a rage shi ya zama a matsayin background saboda nan ya hau saman wannan. Sai ka taɓa shape style ɗin nan zai fito ma da wannan picture format picture, sai kai clicking wannan fill outline. Idan ka taɓa shi sai ka zo nan gurin transparency, sai ka zo transparency, idan ka zo transparency sai ka rage shi kawai daidai yanda kake so. Idan 50% ne ya ma ka bar shi 50%, in ya yi ma yawa da yawa sai ka rage shi ya zo kawai 80 to 85. Normally yanda ake barin shi 80% ne ko 85, shi ne zai fi daidai yanda mutum yake so, kamar yanda kake gani. Idan ya ma dim da yawa sai ka ƙara fito da shi, ga shi nan, shi kenan. Idan kana so ka sa shi a next page, ko in ce next slide, sai kai copying ɗinsa ka zo next slide kai pasting a wurin, ga shi nan ya hau automatically, ka je ɗayan ka ƙara yin pasting, a haka duk wanda za ka yi sai ka dinga saka shi a kai. Shi kenan, wannan shi ne trick ɗin da ake amfani da shi wajen saka watermark. Idan ka koyi wani abu a wannan bidiyon ka yi liking kai subscribing a wannan YouTube channel ɗin saboda zan ci gaba da kawo abubuwa kalan haka. Na gode, bye.